Kai ba ka ji wannan karin bayan ka dan uban yaron ne zai tuwo wanda zai tuwo ga wa mai ba ka ji wannan yaro karin bayan ka haka yake ne sorry bishi ya sai ka kuma Allah sai ka da kyau yawa kai Allah wannan mai gidan da buge inda a ce ba da dan na sai ba rana uku ina kwance kaman wanda ne wannan wallahi sai shi dai kawai da sai ka ga maza wallahi sai na ga maza sai ka ga maza ai ka bari kawai sai ka ga maza sai na ga maza je wayya daga zuwan ka can kawai na ga mu har yanzu kai ba ka san me su kai faru bane ba har kai nan ba suka zo daukar bidiyo ba kai suna zuwa daukar bidiyo wani yaro dan albarka har da gudu yazo har kin da nake samun labari ina tashi da gudu a garin gudu Allah ne buge su kai duk suka jona a bana sun mayar wani abu ne faru ina zuwa wani mai keke wani mahaukaci ya same ni da mun wani iba ko shit this out right da na kwana uku a asibiti wankom ina tambayan agogo nace karfe nawa aka ce mun karfe 5 ni kuma lokacin da na faɗi jinyan ma karfe 4 ne da wani abu karfe 6 ne da wani abu aka ce mun karfe 5 nace na ran yau aka ce mun laraba zan tambaye ka ma ya labarin ganin nasu kai ganin sun nan yana nan tiran da na samu dama ina tafi ka zuwa ko wata dama dan Allah ba Allah ko dan bariki kai barin cire hutata bani da man akwai wani dan bariki na faɗa ma dan Allah cikin Najeriya ba inda bai shiga ba dan Allah wannan abokin tafiya ne ba ni sunan shi ba ni sunan ana kiransa Beri ban nama kudin wala zuwa kudin kwa kai ka ji yaro mai sunan kudin yana tana haka nan ta bisha kwana shit this out right yanzu mu kashi to sai na je wallahi ka zan tafi Allah da ba za mu kare minti kar kai sanya a ba sanya ai fatan dai kai ne babban nama bai kai aka kwatanto mu gyara mun zanna mutum ne an ce kai a duniya ba inda na je Lagos na je Port Harcourt kai na je ka je Kaduna na je to ai magana na wuce kaga mazaje ido da ido na gani mazaje kake so gani dai amma akwai matsala daya mene faɗa mun shi ko mene zan kauda wani gaya ne kawai rufe ne da duk ya mun jok ya mun dukan da bana wai da mana wai kai dama matsalar ma ta karbe ce wallahi shit this out right ai na ne gurin yana kan konan sir tashi mu je wallahi karbi ne sunan sa biliya yana je mu je ai babu tsayuwa mu je mu je wanne ne a cikin yadda ba kai haka ko wanda yake baka kana salamu alaikum wa alaikum assalam ba gaisuwa muka bai ba kai da kace tsoro ne ka nuna mun zuwa cikin ruwa ne wannan kai tashi nace tashi ne tashi kai karbe mana baki ba sa kai kakka shi da kuma ya mana wannan wai ba a cikin su wannan me za ka rike shi waye da kaci waye ne ma wai kai din shi ne wannan ne kai ya kace tsoron su ne ya me yasa ka rike shi ba shi bane wannan ne wai waye kai me yasa ka rike shi ga shi fa wannan ne ko wannan bane kai me yasa ka rike shi ni ne da rike shi